Allah mamallaki rahimin mu ya jalala mai kowa, lami kalamari na gare ka Allahu kai karin baiwa. Ba mai fushi da baiwar Ubangiji na tabbatar da siyawa, komai na duniya na da lokaci sai mu je na gaggawa. Kwatankwacin bayanin da zan yi kundin sa gashi na ɗauko, ƙololuwar fahimta abin da ya san makansa zai sauko. Na tashi ne da tsari na Islama asali a tun farko, ina yarda wanda ya riƙe gaskiya dole za ya yi farko. Komai na yi na baiwa ilahu kimin ba da simina ba, wannan ne sanya dan ba a jin ka bai nuna kayi rauni ba. Ni ba na cusa kai dan asin ne ba za ni kushe kowa ba, in lokaci ya zo za a ji ni komai iya ba sa so ba. Duk ɗaukakar da na yi duniyar da ba za ni canja suna ba, wai shi munafiki me yasa hakan ba za